Balthazar dai a shekarar 2024 ya tashi kan manya da yara bayan badakalar alfasha da mata daban-daban a bidiyo sama da 300 da ya bayyana a yanar gizo. Balthazar shine Darakta Janar na Hukumar Binciken Kuɗaɗe ta Equatorial Guinea, wato ANIF. Kuma bidiyon ya bayyana ne a yanar gizo yayin binciken hukumomin tsaron ƙasar kan zarginsa da zamba, rashin da'a na aiki da ma zamantakewar iyali da harkokinsa na yau da kullum, wanda ya janwo har aka tsige shi a matsayin daraktan. To amma wani labari kuke so ku ji a kansa bayan waɗannan abubuwa da suka wakana a baya? Bayan cece-kuce da ya jawo a shafukan sada zumunta da ma sunaye iri-iri da aka rika sa masa, to a yanzu haka dai hukuncin kotu ya kama shi. Amma kun san ta ina? Saɓanin yadda ake tunani, sai ya zamana an yanke masa shekara 8 bisa laifin almubazzaranci da dukiyar ƙasa, shekaru 4 da watanni 5 kan cin dukiyar haram, da shekaru 6 da kwana 1 bisa laifin yin amfani da mulki wurin aikata abin da bai dace ba. Jimillar shekaru 18 kenan. Bugu da ƙari an ci shi tarar kuɗi sama da miliyan 910 na sefa, kuma an hana shi riƙe wani mukami na gwamnati har tsawon rayuwarsa. Duk da dai har yanzu ana ci gaba da tabbatar da wannan hukuncin da ake yanke masa, amma shin ku me ya fara zuwa kanku bayan jin hukuncin kotu akan Balthazar?